Sunna, bid'a, wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilin mu? Wa muka dogara da shi? So abinda muke ba izala haƙuri, ta kalli alkhairan Abubakar Salihu Zaria, a kalli irin yadda al'umma suke fa'idanta da karatun shi. Shin da al'umma su fa'idanci da karatun shi da a tsayi da karatun shi wanda ya fi? Muƙaddara yana da laifuffuka, mun tabbatar da laifinsa bai fi alkhairinsa yawa ba. Laifinsa bai fi alkhairinsa yawa ba. So bai kamata a kalli laifin shi ba a yi mai hukunci a kasa kallon alkhairinsa. Yana da jara'a wanda ba duk malami yake da wannan jara'a ba. Yana da ita. Menene jara'a shi? Komai matsayinka zai iya gaya ma gaskiya. Komai kujerarka in yaje ofishinka zai fito ya gaya ma gaskiya, ya ja ma aya, ya ja ma hadisi. Bayan Abubakar Gumi, Shak Abubakar Mahmudu Gumi, ba mu san wani wanda yake da irin wannan, sai Abubakar Salihu Zaria. Ya je wajen gwamna ya gaya mai gaskiya, ya je wurin ciyama ya gaya mai gaskiya a ofis ɗinsa. Dibo, akwai alaka mai ƙarfi sosai tsakanin Bello Matawalle da Abubakar Salihu Zaria, mun sani. Amma da wa'azi ya zo ta kan shi, ya ƙetare shi, ya sa ya alaƙar tasa shi ko ta hana shi ya faɗa wa Bello Matawalle gaskiya. So yanzu gaskiya kowa faɗanta ne kawai yake gabaki, amma a aikace ba son ta ake yi. Malam Abubakar Salihu Zaria shi kaɗai ya kai masu kuɗi manya suna sauraren shi, 'yan boko suna sauraren shi, mata a cikin gida suna sauraren shi, gayu suna sauraren shi, duk wani nau'in halittu. Wallahi malam zaka tarar da Abubakar Salihu Zaria wayannan mutane suna sauraren shi. Allah ya bashi wannan baiwa. To ko bai da inda zai isar da wannan sakon sai wurin wannan tafsiri. Duk yadda talaka yake da damuwa na shugabanninsa, wallahi idan ya saurari wani sako na Abubakar Salihu Zaria sai ka ji duk abin da ke cikin zuciyarka ya isan maka da shi, duk sakon da kake dauke da shi ya isan maka da shi. Da amma 'yan siyasa sun shiga, an dakatar da shi ya daina tafsirin ga baki daya. So yanzu idan ana samun bangaren malamai suna dakatar da malami don yana faɗin gaskiya, ana hana shi wa'azi, ana hana shi tafsiri don yana faɗin gaskiya, so kuma wani wa'azi malamai za su wa mutane na faɗin gaskiya? Wani wa'azi ne? Malam Abubakar Salihu Zaria shi ya kai ya je ya koyo yarbanci, ya zo ya gaya ma shugaban ƙasa damuwar talakawa, saboda shugaban ƙasa bai fahimtar Hausa. Ya je ya koyi yaren na abin da na yarbanci, ya zo ya isar da sakon, kuma sakon ya kai inda ake bukata. Shi kaɗai yake da wannan. So idan dan waɗannan abubuwan ne yasa aka dakatar da shi, to izala kun ba mu kunya. Domin abinda muka sani ga izala faɗan gaskiya ga kan kowa, akan kowa ta kama. Abinda muka sani ga izala kenan. In kuma a'a abubuwan da yake yi na kurakurai a cikin da'awar shi ne,